سيدنا نم يا سيدنا نم صلى الله عليك محمد يا أحمد شو صلى الله عليك يا محمد يا سيدنا نم أين الذات يا ذات الأرواح سلام عليك يا ya modaci wanda ba na biyun shi ya sarkin da ya boya gaibu cikin shi wanda ya bayyana ya gamta gan shi ya farkon da ya faru ba farkon shi mai buyin da ya rayu ba karshen shi saman yake ko ta yana kira shi salamu alaika ya sarki a gaza wannan mimiya madan halinsa ba sallallahu alaika ya muhammadu ya rana ayyuman shi kowace yin makici shanin halitta gaba daya ke ci ni kuma gashi mutum jiki ya kwanci ni ba masani ba ne dogaro na ke ci na yi bara faɗan in faɗa sa kuci man shehu ke maganin komai ce salamu alaika ya in kika taimaka lafiya zan tashi san ba zan faɗi ba sallallahu alaika ya muhammadu ya salamu alaika banda magani da ka sawa kanka na ɗaura wanda ya man shari'to hana shi ya kara inda muke kada shari'ar tinkara kada mu kula da zagi da masu harara shewa na nijin kai gani daga dara a gwamni da san ka ko ba ta ba naira salamu alaika ya da rudin zamani kaunar ji ba muhammadu ba sallallahu alaika muhammadu ya sai da dana ainihin satiya ratar salamu alaika zati ga rasira ga zati da aini karanin ci tsarkaka da yakini kai laika ni dai ka bani imani har abada ya zamsan ka ni addini na roƙi ka ya ahmadal adinani a salatin da maula ya shi tijani salamu alaika ya sarki mai ɗabi'a muhammadu ban ji daban da ahmadu ba ni za jara jalharwai ya yi burayi mulkun daga wani bawa a shauji tausayi na da ɗan fawa a shauyi na cikin sankarai ko mutuwa a kani dogaro na muɗalsa ne aiwa ya baban swati ku kai man afuwa shehu muhammadu sisa kai muka zo assalamu alaika ya imam hassan amalam tijani sisi a ji motsin ka ba salamu alaika
alaika ya mai alif mai lamu. Salam alaika mai kafi mai ya'u. Salam alaika ya sin basin nimu. Salam alaika tuba alif kake farjo. Akwai ka babu lallan ka tabbata ahadu. Salam alaika kake hakumi azaliyu. Alabaikum musaidil wujudu wa Muhammadu ba ga farkon ka ba. Farkon ka ba. Salam alaikatin sanda ba sunanka. Salam alaikatun ba su filinka. Salam alaikatun ba ciki da wajenka. Salam alaikatun ba ruwa ko iska. Salam alaikatun babu ko da akwai ka. A sanda babu ado da hawa alaika. Salam alaika ya. Salam alaika yayin da ba sunanka babu ruzinka ba. Sallallahu alaika Muhammad ya sayyidana. Wanda ya haske Muhammadu kai ne. Wanda ya bada sabuwa kawo kai ne. Wanda mala'ika za ya kaiwa kai ne. Duzancan kadimi yanayi dan kai ne. Wani annabi na zuwa dan kai ne. Soyayyanka nauyin dukan bayi ne. Salam alaika ya adu wannan ruwa ya ta tara ba duba gaba. Sallallahu alaika ya Muhammad. Salamu alaika. Ina da kai ina babu kai Mahmudu. Bayyana da buya kadai kake fardu. Baka takaituwa kuka ai maka kaitu. Yadda ka so kake dulan sai alhamdu. Kake sarkin alam da musulun da yahudu. Kai abuwa yawa ne da kai Mahmudu. Salamu alaika ya sarki ne ya mulkin ka banda su'ali ban ga giban ka ba. Rashin sanin ka shine ya jawa lita. Take ta kai ta girman ka daidai nata. Sun manta da kai ne uban annabta. Kullu kai ne karaya halitta. A cikin ikonka ne kai zufa a cikinta. Aka yi wa litinin sharikan sarkinta. Salam alaika ya naji ta tuba afuwa Muhammadu ba ta ce ta kawo gaba. Salam alaika ya Muhammadu. Adam ne ba an manta ne. Ba bawa ba ne kai a ce sarki ne. Mai ikon dagawa da saukewa ne. Mai ikon kashewa da rayawa ne. Muhammadun sarakai da mai bayi ne. Ababan duk iyaye da ƴaƴaye ne. Salamu alaika ya mai rama a nan duniya da kiyama ku kuka rarraba. Sallallahu alaika ya Muhammad ya sayyidana. Afuwa kauli sarkinki ne a cikinki. A littafi yana sanya kwanan aiki.
ta ya ubangiji za ya taru a ɗaki a yawan sani a sufa ya ɓuya cikin shi ba kama da shi ko ta kowane aiki a ko sunansa ne aka baki salama a mun zo daga Muhammadu zuwa ga Muhammadu ba mu babu cikinsa ba za mu babu cikinsa ba to tsira ya tabbata a gun tsiransa kuma tsarki ya tabbata wajen tsarkinsa ki godewa alfarmansa kuma iko ya tabbata ga wanda ya yi sa sai dilkaunai sarki kusan mu da nisa a shagalin halitta yana shagalinsa salamu alaika ya awwalu ne Muhammadu da ba na biyu bai zuwa hakikansa ba abuwai salamu alaika ya Muhammadu judul kulli alaika ya Muhammadu azal al-azali alaika ya abadul abadi ya ali nurun nuri zatul ali rusuli aka kula da ni ina san ka babu dalili a san ka nake masoyi a kowane hali salamu alaika ya haƙuri na aminci cikin soyayya a bincika maka ba abuwa Muhammadu kaba kaba dan abakar da umar ka bani yaƙini a san ka nake Muhammadu ka gafarci ni kada ka bari a yi man barin imani bautan san ka habu da ta gani shi ne na gode Muhammadu a yadda kai ne a yaran mimiyan Ahmadul akawani salamu alaika maulaye ne Muhammadu a dan Usmanu na ganka Ahmadu ma sallallahu alaika ya Muhammadu ya sayyidal anam الأبواء السلام عليك يا